wa rahmatullahi. Muna tare da Bahago Shago ɗan sanda, Lil Bahago. Bahago, mun ga ka nan Marbanyanya, inda mai nan mai gidan damban Marbanyanya Idris Bambarewa ya sanya maka dambe da kai da Ilalle Shagon Garkon Mai Caji damban naira 200,000. Dazu muna tare da Ilalle Shagon Garkon Mai Caji kuma ya gama cika bakin sa, ya ce idan Allah ya da duka ɗaya zai maka. Wannan magana ba ta yiwuwa, Allah ya kai mu rana. Saboda da an sha sama da mai zumudi ne saurin zuwa. Allah. Ilalle ya ce ku taɓa yin dambe. Wai damban da kuka yi ya bige kaso ɗaya, shi ma bige kaso ɗaya, kai ma ka bige kaso ɗaya. Amma ya ce kisan da kame lokacin yana yaro ne, lokacin baba ka tashi, amma shi ya bige ka a nan garin, wai kana cikin zamanin ka. Ya magana nan take. Daga baya kenan sai an zo za a gane. Na bige shi tun yana ƙarami, na zo na bige shi tun a yanzu ma. Na bi kisa huɗu ne mai. To ai kuma shi yana cewa ya kisa ɗaya kame. To dai aina na bige shi tun ƙarami a nan maraba tun yaushe ma. Anan ma na zo na ƙara mai, kaɗan ma na gaba na yi mai. To damban nan ya kace gani za ta ƙaya ne tsakaninka da Ilalle. Lafiya lau damban nan mai kyau sai an shiga. Sai an shiga. Sai an shiga. Kana nufin ‘yan kallo su yi tururuwa kenan. Sosai mana ‘yan kallo su sha kallo. Eh? Su sha kallo. To wani fata kake ma masoyinka? Ina masu fatan alheri da Allah zai sa mu gama duniya lafiya. Amin. Gana wannan sana'a da muke sai mu da addu'a Allah sa mu gama ta lafiya. Amin. To jawabi kenan daga bakin Lil Bahago. Idan kana son kallon damban nan kai tsaye ka duba Bahago ‘yan sanda TV ko kuma duniyar dambe ko kuma damban gidan ɓambarewa. Duniyar dambe ko damban gidan ɓambarewa. To mun gode Bahago Shago ‘yan sanda. Mun gode ƙwarai a tafka. To assalamu alaikum. Muna tare da chairman Idris Ɓambarewa a gidan damban Marbanyanya. Tare da Ilalle Shagon Garkon Mai Caji, wanda idan Allah ya kai mu ranar Lahadi yana da damban naira 200,000 da shi da Bahagon Shagon ‘yan sanda, wanda Bahagon shi ma riga ya iso garin nan tun shekaran jiya. Yanzu dai ga mu ga chairman Idris Ɓambarewa. Chairman Idris Ɓambarewa, barka da warhaka. Barka da warhaka. Mun ji labarin idan Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai damban da ka sa na Ilalle Shagon Garkon Mai Caji da shi da Bahagon ‘yan sanda idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Wannan ƙarin haske ne za ka ƙara ba jama'a. ‘Yan kallo, duk wanda ke sauraron rediyo yana sauraron BBC da kafafuwan yaɗa labarai ya tabbata cewa sau uku muna sa wannan dambe tsakanin Ilalle da Bahagon ‘yan sanda. Amma to yanayi irin na damina kuma inda shi Bahagon ‘yan sanda ya kawo uzuri cewa ya karɓi kuɗin mutanen birnin Kebbi yin haƙuri sai ya gama musu. Kuma da shike Allah ya sa yaro yana da alƙawari, yana gama musu, ya kira ni ya ce in tura mai kuɗi, na tura mai kuɗi kuma ya taso ya taho tun ranar Talata, wanda a yanzu haka yana cikin wannan maraba. Shi Bahagon ‘yan sanda, shi Ilalle shi ma yana nan maraba. Ilalle yaro na ne kuma yana buga ma jihar Nasarawa wasa, sannan kuma jihar Nasarawa za ta fara biyan shi ko kuma tana ma biyan shi. So saboda haka ɗan wasa na ne kuma a yanzu Ajo ma in Allah ya so yadda banda wannan sati na sama za a sanar mai da Ajo, kaga kuma ɗan wasa na ne. Saboda haka ni kungiya ne, ɗan wasa kuma na kowa ne. Ba ni buƙatar ɗan wasa yana wani gida in ce wai na sa mai dambe ba tare da na yi magana da mai wannan gidan damben ba, inda na san yana zaman wannan mai gidan damben ne. To amma akwai mutane da yawa da kuma kungiyoyin dambe da yawa, mutum za ka ga ɗan wasa bai gidanka kuma ba ka yi magana da ɗan wasa ba, ba ka yi magana da kungiya ba, kawai ka ce ka sa ma ɗan wasa kaza kuɗi. To wannan abu ne wanda mutum yake yi, wanda ɗan wasa bai zo ba, ‘yan kallo su dawo suna cewa kaza kaza, saboda mai a'a. Ya kamata ɗan wasa da ka tabbatar ka yi magana da shi, ɗan wasa zai buga min wasa, zai buga min wasa, to shi kenan na kira shi. Amma ba yana jinga a wani wuri ne zai iya kira tuttuɓin mai gidan damban. Alhamdulillah, to ɗan wasa yana gidana, ba ka yi magana da shi ba, ba ka yi magana da mai gidan damba ba, saboda akwai supporter wanda muke tare da su da kudu da arewa. Duk inda ɗan damba yake yana da supporter shi, yana da masoyan shi. Ɗan dambe ko a cikin lafiya yake yana da masoyan shi, in yana dambe a Nasarawa a Karolon yana da masoyan shi, in yana dambe a Daidai ne yana da masoya, yana dambe a Mina yana da masoya, yana dambe a Kaduna yana da masoyan shi, ko ina akwai masoya. Gaskiya. To amma akwai wani abin da yake bamu mamaki, wanda kamar mu nan da muke kusa da Abuja, nan muna kusa da gidan damben Alizuma, akwai mutanen da suke kokarin su shiga lalle tsakanin mu, su ga lalle an samu matsala. Gaskiya. Dan wasa yana gidana, amma sai a ce ai an samu kuɗi. Gidan Alizuma kuma ba a gaya maka ba, kuma ba a gaya min ba, ko kuma ɗan wasa yana gidan Alizuma, sai a ce a sa mai kuɗi a nan wurin,
to ni bana yin wannan sai na tabbatar dan wasa yana gidana kafin sa mai kudi in ma bai gidanka zaka titi in baya gidana in yana Kano ne zai magana da kungiyar damban Kano in yana Katsina zai magana da kungiyar damban Katsina idan wani ba zai maka wasa ba rana kaza ina so yazo ya buga min wasa saboda tabbatar lalle yazo saboda kar ɗan kallo za su ga laifi na kuma ɗan kallo yanzu suna da hankali kuma suna da mutunci kuma suna biyayya ma gwamnati kasan nan kuma ba sa son fitina in da ne ka kira dan dambe kace zai dambe da wani da wani in ba gan shi ba za a rushe maka gidan dambe ko kuma lalle sai ka mai da musu da wannan kudin saboda su sun zo saboda shi ne saboda ka tabbatar da dan wasa yana gidanka kafin nan ka samu kudi in dan wasa bai gidanka bai kamata ka samu kudi ba ba zan iya mantawa ba alin ba ta isan ka yana nan gidana yana nan gidana yana dambe yana dambe yazo zai tafi ya kwashi yan dambe zai tafi da su ni na kira Ali Zuma a waya na ce mai gashi gashi amma tunda ka sa mai kudi ba zan mai bakin ciki ba yaje buga maka dambe haka amma ya buga ya dawo har yau har gobe albata isan ka bai dawo ba yanzu ranan lahadi yana kira na cewa an sun yi dambe da bago mai tagwasara an buga mai guba bai da lahiya kuma babu wani wanda ya taimaka mishi na daya supporter nan ba su kira shi sun kai shi asibiti ba su taimaka mishi ba sannan kuma ita kungiyar bata ba shi ko sisi ba kaga wannan ba taimaka a yanda shi yake gaya miki kaga in dai haka aka yi ba a mai adalci ba dan wasa na kowa ne ba taba fariya da dan wanda dambe ce wai lalle dan dambe ne kawai wannan dan damben nawa bane ba to amma shi ilele anan ya girma gaskiya ne yaro na ne tun ba yau ba kuma tunda ni na sa mai kudi bai yiwa wata kungiya ta sa mai wani kudi tunda zama na yake gaskiya ne da matan tilka sa mai kudi amma da a ce ni ban sa mai kudi ba babu ni aka sa mai ba zan mai bakin ciki ba don ya je ya samu don in ya karu ni ma zan ji dadi haka ne kuma yana fariya da ni ma ina fariya da shi haka ne saboda kai kira na ga masoya kallon dambe idan Allah ya kai mu ranar lahadi su zo su yi tururuwa ga kallon damban bagon yan sanda da shi da ilele saboda haka akwai mutane da yawa da ake turowa su zo su tafi da ilele kaza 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 ilele dan wasa na ne in ma ya tafi shi ya yi asarar ajiyar kan shi kuma ya yi asarar kudin da gwamnatin jihar Nasarawa take biyan shi kuma dan wasa ne na jihar Nasarawa saboda haka idan ma supporter sun rude shi ko kuma menene ya yi wa kan shi ne kuma na tabbatar cewa na yarda da shi tunda na san shi na san iyayen shi na san inda ya fito babu wani wanda ya fi ni sanin shi kuma ya san ni ya san iyayena ya san inda na fito saboda haka ina gadara kuma ina fariyan Allah ya so yadda babu inda zai je yana maraba kuma za su yi damban da shi da bagon yan sanda kuma damban naira 200,000 ne to ilele shagon garkuwar mai caji barka ga warhaka mai kaji jawabin da mai gida mai girma ciyaman Idris Bambarewa yayi akan dambanka da bahagon shagoyan sanda a dama damban nan da kai da bahagon shagoyan sanda ko taba damban ne muna nan bare shi na bige shi ya bige kisa kamar kisa nawa ne tsakanin ka da shi kisa da ɗaya muke da shi ka bige shi so ɗaya bige ka so ɗaya tun muna ra bige ni sai ni ma anan gidan yana lokaci ina lokaci ne ma na bige shi to gashi mai damban da muka yi da shi aka sa damban ta koma rigima an ce rigima akai to gashi mai gidan damban marban yanya Idris Bambarewa ya samu ku damban naira 200,000 a jibranar lahadi idan Allah ya kai mu ya kace ganin damban nan za ta kasance in Allah ya da damban nan ba na jin damban saboda ina tunanin ma damban Allah ya da ne dan bige shi Allah ya da ina fatan nasara masoya na kawai da yan uwa da abokan arziki a ta yanda addu'a da fatan alkhairi a zuwa ga wannan wasa kana da confidence cewa za ka bige shi kenan ina da confidence dan bige shi Allah ya ta to ba na jin damban to ciyaman Idris Bambarewa daga karshe me za ka gaya ma masoyanka abin da zan gaya ma masoyana masoyan kallon dabban gargajiya na Najeriya gaba daya su yi tururuwa zuwa maraba kallon wannan dambe na ilele da shi da bahagon yan sanda wanda wannan damben dambe ne wanda zai bada sha'awa dambe ne wanda kowa yana ji da kowa kuma inda shi bahagon yan sanda dama sun taɓa yin wannan damben ilele ya buge shi yanzu yana jin haushin wannan damben shi bago yan sanda fansa yake nema saboda a lokacin da ya buge ilele ilele yana yaro shi kuma yanzu da yazo suna yana hazaka ilele da ya buge shi yana tashi shi ma ilele yana tashi to a yanzu dai bago yan sanda dai ya hasala akan wannan dambe in Allah ya so yadda dai to za a yi kare birijini dai a wannan dambe idan Allah ya kai mu ranar lahadi shi ma kuma ilele yana da full confidence akan wasan shin ciyaman Idris Bambarewa da karshe me zaka cewa kungiyar Najeriya masu irin wannan hali da ka faɗa a wannan lokaci kamar yadda kace dan dambe yana cikin wannan gida ba tare da ya shawarci kungiyar da dan dambe yake gurin ba ya samar
kudi a wannan lokaci. Shin me zaka kira me zaka iya cewa kungiyoyi da suke Najeriya game ga abubuwan nan da suke faruwa? Mun kungiyoyin nan ba mu da masala. Mun hadu ai da Dan Litti da Tambuwan da Fialu da Alizuma. Da Alizuma mun hada stadium na Abuja. Ai ka ganmu zaka ce uwa dai uwa daya. Babu masu kamana confusion akan harkar wasa kaman supporters. Supporters din nan kuma kowane gari da supporters din su. Kowa da wanda suke so. Sannan duk wani supporter da yake diye-diye in dai na kudu ne ko na arewa ko na gurum hada babu wanda ba ma bashi biyayyen shi. Kowa muna daraja shi saboda suna iya zuwa nan kallo suna iya zuwa can kallo. Ko ba gaskiya bane ba? To amma ni tsakanina da ni da Alizuma ba ni da masala da shi. Haka ni ma da ni da Fialu ban da masala da shi haka Dan Litti. Ha kuma Tambol in ka zo ka same mu zaka ce uwa dai uba daya muna wasa da dariya da sauransu to amma supporters su suke rikita wayannan abubuwan za ka ga kaza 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 idan supporter har zai zo ya ce wai dan wasan da yake gidana ya je wani wuri ya je ya buga wasa ka san nawa nayi muka shirya da shi zan bashi na daya ba kai ka bani kudin bashi ba kai a matsayin ka kana son shi ne in yayi dambe kamar alheri ni kuma ni zan dauki kudin jiki na in bashi a matsayin ina son dan wasan nan in babu kungiya ba babu supporter in babu kungiyar dambe bai yiwuwa kai supporter ba ai dambe ba in dan dambe bai dambe ba wani supporter shi zakai saboda haka mu kungiyoyi mu muke daukan kudi kuma kamar ni ina da albantage da sauran gidajen dambe akwai sauran gidajen dambe akwai wanda dan wasa zai zo mai shi kai na sa maka kudi ne naira 100,000 kaza ba wai jinga za mu yi da shi ba kamar ba akwai yan sanda yanzu da yazo ai jinga muka yi da shi kudi zan bashi ilele sannan shi ilele jinga muka yi da shi kuma zan mai ajo kuma sannan dan sa mai damban kudi to sauran kungiyoyi dan dambe na wani wuri ne kawai za a kira shi akwai dan bankar wani da wani 100,000 kaza ni kuma ina bada kudi bayan na bada kudi kuma zan sa maka damban kudi sannan kuma ka za sannan kuma in kana ra'ayin ajo zan sa maka ajo kamar yadda kamar automamman dan sai inda kenan kamar yadda na mai shi automamman saboda haka idan kudi ne ba a gwada mana kudi Allah ya rufa mana asiri Allah ya rufa mana asiri da abin da zamu bada kuma mu ma Allah ya bamu abin da zamu bada saboda haka mu muna kira ga supporter duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah kuma ya yi sakani da Allah ko ba gaskiya bane ba bai yiwuwa wani kungiya ta dauko dan dambe da kudin ta kai saboda kana gadara kana alheri ma dan dambe kana leka mai yan kudin ka ka ce ai lalle lalle ka faro wuri kaza ka zo kai dan ba wuri kaza wannan ba right bane baka san wancan kungiyan wani wahala yayi kawo shi ba gaskiya ne kuma ba kai ka koya mai kungiyan dan ban nan ba haka ne ko ba gaskiya bane ba ba a haka duk inda dan wasa yake kamar fatan alheri saboda dan dambe kamar yanzu a Najeriya yanzu shi ilele garkuwa ne a kudu alin ba ta isa ga garkuwa ne a kudu rabe garkuwa ne a kudu to bai yiwuwa a ce sun zanna gidan dambe daya dole tsoron rabu kowa da inda Allah ya aje shi kuma yau duk zaman da ilele yayi a nan wurin wata rana yana wani wuri wata rana yana diye-diye wata rana ko yana Kaduna wata rana ko kuma yana Kano wata rana yana Katsina to ya zama to cewa idan yayi alƙawari da mutanen Kano ya cika masa alƙawarin su kafin ya koma Katsina in kuma ya alƙawari da mutanen diye-diye ya cika masa alƙawarin su idan ya alƙawari da mutanen Nasarawa ya cika masa alƙawarin su kaga idan yana haka zai zanna lafiya kaman zamu iya fariya da Horo zamu iya fariya da Horo Horo lokacin da Horo yake dambe idan ya karbi kudin ka sai ya gama maka jinganka ya ƙara maka kwana 2 ko 3 kafin ya ce maka zai tafi duk wata kungiya da take Najeriya ta sani cewa da Horo da Shagon Mada ba a jinga da su su anshi kudin ka su wuce wani wuri gaskiya sai sun gama maka kuma shi yasa har yanzu suna da quality kuma kowa kuma yana daraja su kuma babu wata kungiyar da yau za ta fito a Najeriya ta ce Horo ya cuce ta ko kuma Shagon Mada ya cuce shi idan Shagon Mada kuka yi alƙawari da shi idan sati biyu ne in wata ɗaya ne sai ya ƙara maka kwana 3 ko 4 haka Horo to ana son muna son ƴan dambe su zama to suna da wannan tarbiyyar yanzu akwai wasan da aka kira mu a Senegal saboda ɗan dambe mu ba su da visa in ba ka ba za a haye da wannan wasan da an tafi Senegal a cikin wayannan satuttuka kuma lokaci ya kure amma muna nan muna proud za mu gyara ƴan wasan nan saboda su wuce gaba duk wani kungiyar dambe a Najeriya yana kokarin dambe ta ci gaba saboda idan dambe ta ci gaba shi ya ci gaba kuma wayanda za su kai wasan nan Senegal babu inda suka kira sun kira jihar Nasarawa ne za mu iya fariyar cewa lalle jihar Nasarawa tana daga tushen gishikin dambe a Najeriya ta kira jihar Nasarawa wanda alhamdulillah yanzu ka muna faman magana da commissioner wasanni akan yadda za a yi visa ma ƴan damban jihar Nasarawa wanda koda za a haye wasa a wani wuri za mu yi amfani za mu yi linkin da federation a haye da ƴan wasan
wanda kuma su ilalen suna daga ciki wanda za a haye da su mu je wata kasa a je ayi wasa a dawo ko kudin abincinka da kudin da zaka je ka dawo tunda da dala za a biya ka ba karamin kudi bane ba kuma benefit ne wanda zaka taimaka ma dan dambe saboda ka mu kokarin mu dan dambe ya ci gaba haka ne ah to ilele mun dawo kanka ah ilele har yanzu dai maganar damban nan ne ah kana ganin damban nan yadda zaka kasance kana tunanin kamar a turmi nawa zaka bige bago yan sanda tunda ka ce zaka bige shi kana da full confidence idan Allah ya yarda zaka bige shi kana tunanin a turmi nawa zaka bige shi annan kuma Allah shi ya sani gaskiya ne saboda ni dai a jiki na a damban nan ni bana jin komai ina ganin nasara ne kawai in Allah ya yarda kuma baran iya ce ma ga lokacin da dan bige yi ba ana iya yi wa turmin farko in bige shi ana iya yi wa turmin biyu ko turmin na uku gaskiya ne don haka addu'a na kawai masu yanar sayan da addu'a Allah ya bani nasara a kan shi kuma a nan dai idan ba a daidai ba maganar da cewa mu ya ga haka ne gaskiya ne kuma shi ya kawo ne ya zaunar da ni maraba mun gama yin komai da komai da yi don haka ba ya wani daidai da danji idan ba na yi wannan ba ina kana rufin cewa dai wannan ladin confirm don bankarke da bago yan sanda a nan maraban yanya a nan maraban yanya zaka shiga da mutum don bamu da bago yan sanda da mu a nan maraba to ci mai Idris Kumbura da karshe ya magana tsaro alhamdulillah muna da tsaro kuma abin da nake kira da matasa jihar Nasarawa jiha ce wanda take son zaman lafiya balantana a yanzu da aka zo gangan siyasa wanda a yanzu duk duniya gaba daya tana kallon mummunan karo local government ana duba wani irin abubuwa zamu yi saboda mu muke da matasa zan iya cewa ma kamar ni ina da matasa a kalla a gargashi na sun kai kamar mutum 500 mu ake kallon movement din mu wanda kuma ina alfaharin cewa sama da shekara 20 ina wannan abin kuma ba a taba samu na da laifi ko da police station da sunan cewa yara na sun je sun fitar da fitina a wani wuri ba to shi rayuwa in zaka da ka yi zama da mutum ka control din shi da yanda ka control din shi da yanda kuma zai rayuwar shi so duk ɗan damban da suke nan na jihar Nasarawa abinda muke nuna musu cewa idan gari ya waye ku tafi kasuwa ku yi kasuwanci in yamma ya yi ku da ku yi damban ku kuma muna da babban kasuwa a nan wato orange market kenan kasuwan mai girma mai daraja wato baba ali kasuwa ce wanda mutane da yawa suna cin abinci a wurin duk ɗan damban da ya fita gari ya waye ya je wurin nan in Allah ya yarda duk abinda zaka yi sana'a da zaka samu alheri ɗan 3,000, 4,000, 5,000 zaka samu ka gaba ruwanka da kayan wani kuma da yamma zaka zo kai idan baka samu alheri saboda haka ina kira ga masoya kudu da arewa da gurmada su zo kallon wannan wasa a nan Nasarawa state kare local government wato gidan Idris Bambarewa sannan duk wanda yake son kallon wasannin gidanmu ya duba damben gidan Bambarewa ko kuma ya duba duniyar dambe duniyar dambe zai ringa kallon wasannin wannan gida in masha Allah to mun gode chairman Idris Bambarewa tare da ilalle shagon garkon mi caji Allah ubangije kai mu ranar ladin amin amin Yeah.